Ɗan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Na fito na yi sallama tun ɗazu kuma kai mun shiru. Ai na ga ka zo ka yi sallama ne kuma tun da kai sallama sai na ga yanayin ka wani iri. To ai dole ka ganni wani iri. To kawai ka ma san da zuwan mu bane kawai. Eh mana ban san da zuwan ka ba. Baba ko ka san da zuwan sa? Ai ko ba sani. Ka gani ba mu san da zuwan ka ba. Dama ita ladidin ma bata gaya maka cewa za mu zo ba. Bata faɗa mun ba. Ko kai kun yi maganar da ita baba? Wallahi bai magana da yariyar nan ba. To ai ka ji ko? Dan allo kake kowa? Hakan ma ai bata baci bayi. To tsaya ma, wai ya akai ma? Me ya faru tsakanin ku kai da ladidi? A takaice abin da muka yi tare da ita. Mun yi da ita ne cewa yau zan turo magabata na kawai a yi ta ƙari akan maganar aure na tsakani na tare. Haka za mu baka auren ladidin? Kowa ya ganka ya san ba shirya a tattare da kai. Dai akan maganar shirya ne, ai ka san shirya ta riga ta kan kama ko ba kawa. Shirya ai ta Allah ce. Haka yi. Saboda haka dan koma daga can gidan din gida ku din ba. Dakata! In dai ina raye ba za ka taba auren ladidi ba. Ba wanda ya isa ya hana ladidi. Babanta ma ya ce yar daba ya kamata ka aura, ba zai taba baka auren yarsa ba. Wato shi baban nata ya gaya ma cewa ba za a ban yabba ko? Ya rantse ya kuma rantsewa ba zai taba ba dan daba auren yarsa ba. Kin ji abin da wannan tsohon yake gayan ko? In dai ni dan uwan ladidi ne ba zan taba baka auren ladidi ba. Mahaifinta ma in dai shi ya haifi ladidi ya ce ba zai taba baka auren ladidi ba. Kuma uban nata ko da uwarsa yake kwana bai sai hana ni ita ba. Saboda shi beti. Ɗan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.